wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a labarai da ɗumi-ɗuminsu. Abinda nake so ga mutane su duba da kyau, wani darasi nake so in ba jama'a. Wannan feji ne, official account ne, duk da ba a mai tick alaman official ba, amma abinda zan nuna muku zai nuna muku official ne, na matar Dr. Nicholas, professor ce ita ma kamar yadda wani ke gaya mai. So ta yi wata magana, amma abin da ke ƙarƙashin maganar nake so mutane ku duba. Wallahi Allah ya baka fai kai sujjada ka gode wa Allah. Ni'ima ce ba ta wasa ba. Ku tsaya ku ji, dear pioneer, you won't regret this bold step. It is continue to exciting mining if I've migrated to mainnet and I have no one to transact with. Just wait for DAF's launch. Many online stores will be launched for your selling and purchase very soon. Wannan maganar da wannan matar ta yi, me zai nuna mana ita ta wannan maganar? Abin yana da girma matuƙa da gaske. Ku duba CZ, Binance ko, and the 6 others, su ne suke retweeting maganar ta. Bari ku gani, na danna. Masha Allah fa, ku gode wa Allah, wallahi mu gode wa Allah, ina gaya muku jama'a. Zan danna kan wannan. Bari ku ga abin da zai fito. Kun ga CZ Binance, mai Binance kun ga official account? CEO shi ne yake retweeting maganar babin nan Professor Chandiao Fan. Kun ga ɗaya? Sannan ga Woody, kowa ya riga ya san waye Woody. Kun ga biyu? Woody yana da followers 34,700. Mun kuma account na CZ Binance yana da followers 6,600,000. Kuna tare da ni jama'a? Shakundin ga mai Ethereum yau yana bin comment, yana retweeting na maganan Chandiao Fan. Allahu Akbar. Mu danna. Nawa ne followers ɗinsa? Mutum 4,100,000. Kun ga official account ne shi ma? Kun ga alama? Shi kenan. Mu je. Ga Elon Musk shi ma ya retweeting wannan maganar. Mutum nawa ne followers ɗinsa? Mutum 1,100,000. Subhanallah al'azim. Mu koma. Ga BBC Breaking News official account suna bibiyar maganar matar Dr. Nicholas. Da abin nan Professor Chandiao Fan. Mu danna. Abin nan nawa ne followers ɗinsu? Mutum 50,000,000 da nawa da 400,000. Masha Allah. Mu ci gaba. Ga Yahoo. At Yahoo dai, Yahoo's official Twitter su ma suna bin maganarta. La hawla wala quwwata illa billah. Mu nawa ne followers ɗinsu? Mutum 1,100,000. Allahu Akbar. Ga Google News. Google News official account su ma suna bibiyan wancan maganar. Mutum nawa ne followers ɗinsu? Mutum 300,000 kenan ina zaton ko da 10. To wannan ba ƙaramin muhimmin lamari bane ba ga al'umma da suke mining na fai, da kuma cewa lallai abin da muke kai abubuwa ne matuƙa ingantattu, managarta muke kansu. Jama'a ina kuwa fatan alkhairi, kowa ya rike abin da Allah ya bashi da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah.